Yanzu shahararren ɗan wasan barkwancin nan Allah Adwork wanda aka fi sani da Madagwal ya ƙara tona asirin abubuwan da ake yi a cikin masana'antar ta kannywood. Ku kasance da mu domin saurara, amma idan wannan shine farkon ziyartarka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking kuma na share. Mun gode, ai sauraro lafiya. Ina ganin wani producer ya fito yana wasu maganganu wani na san zuciya. Mata nawa ne suka zo suka same mu suna gaya mana irin keta musu haddi da kuke yi in za ku sa su a fim, ku ce sai sun ba ku kansu. Haka Allah ya ce? So bai kamata mu dinga ganin gaskiya, ku kuma mutane masu yan kallo na gari kuna goyon bayan ƙarya, kuna goyon bayan rashin gaskiya, kuna ganin wai a daidai kuke. Ku ji tsoron Allah kuma. Allah ba azzalimin bayansa bane, kuma duk wanda ya zalunci wani wallahi Allah ba zai bar shi ba. Ire-irenka waɗanda suke iya tsayawa su fito, ba sa tsoron wani, ba sa shakkar wani, su faɗi gaskiya inda gaskiya ta zo, Allah ya ƙaro su a cikin wannan harkar. Amma ba yanda za a yi mu dinga zama kawai da zalunci, ba inda zalunci zai kai ka wallahi. Duk duniya in ka zama azzalimi wallahi ko ka yi sama sai ka faɗo wallahi. Yawwa mu kiyaye, kuma Allah ya shirye mu baki daya. Dukkan mu yan adam ne, zamu iya yin daidai, zamu iya yin ba daidai ba,